za su in gaya mutanen jihar Sokoto cewa tsarin karatun aikin jinya yanzu mun ɗaukaka shi da cewa yanzu wanda suka yi wannan karatu za su hito da takarda abinda muka ce ma higher national diploma. Sannan mun ɗaukaka karatun nan daga shekara 3 zai koma shekara 4. Sannan shiga wannan makarantun ne za ka je ka rubuta jam kamar yadda za ka shiga kowace irin makarantun ne. Sannan wannan cikin shekara 4 za ka hito da tantancewa da ƙwazo na aikin jinya da angozuma gaba ɗaya cikin shekara 4. Shi ya tsarin da muka samu gaba, kuma jama'a su sani cewa mun riga mun sa tsarin cewa kahin ƙarshen wannan shekara duk makarantun da a gare mu na angozuma su kuma bisa wannan tsari, saboda mu samu ingantaccen ma'aikatan jinya da ungozuma lokaci guda, kuma su hito ƙwararru ta jinya da